Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa da na arziki na intanet, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka. So kamar dai da kun ga wannan fasta sababbin fina-finai kenan HD masu kyau ingantattu waɗanda za a saki a ranar Lahadi kenan. Fitattuna daga kamfanin Sultan kenan, kamfani mai farin jini. Saboda haka ga ma'abuta samun fina-finai masu kyau ingantattu, so za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba. Sai mu muku bayanin yadda ake shiga tsari na VIP group, wato wanda ake biyan kuɗi duk wata, wanda a ciki ne kaɗai za ka rika samun sababbin fina-finai da zarar an sake su. Lalle daga cikinsu akwai Duniya Makaranta, Black Mai, akwai Sai an jira, akwai Yaƙin Indiyawa da Rashin Sani kuma. Wannan gaba ɗayansu fina-finai ne masu kyau. Sabida haka kar ku bari a baku labari. Bayan haka kuma kada a manta da yi mana subscribe da liking kuma da sharing ga abokananku sabida su masu amfana. Mun gode.